Adam A Zango ya kasance wato ɗan wasa kwaikwayo ne shi na Hausa kuma na arewacin Najeriya, wanda a yanzu haka yana na ɗaya daga cikin manyan jarumai da suke masana'antar Kannywood, wanda shi ma akwai wani suna na musamman da ake mai wato kirari da shi wato Prince Adam A Zango, wanda Prince Adam A Zango ya kasance mutum ne shi wanda yake gudanar da harkokin fina-finai a nan arewa, sannan kuma mutum ne shi wanda ba shi da baƙin ciki, yakan yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya jawo wato mutane cikin wannan harka tashi wadda yake yi. Yanzu haka dai Ali Nuhu a masana'antar Kannywood bana tunanin akwai wanda yake da yara kamar wato yadda Sarki Ali Nuhu yake da su a masana'antar ta Kannywood. Wannan shi ne zai tabbatar maka da cewa fa babu shakka Ali Nuhu babban jarumi ne, ko kuma in ce Adam A Zango babban jarumi ne, wanda idan kuka lissafa a masana'antar Kannywood idan har ka cire Sarki Ali Nuhu wato Adam Zango shi ne na biyu. Dama wannan mutane biyu wato su ne manya a masana'antar Kannywood, daga Ali Nuhu sai Adam A Zango.